من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم به نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم مالك كتاب الأذان littafin da ke magana akan kiran sallah babu bada'ul adhan babun da ke magana akan farkon fara kiran sallah wa qawluhu azza wa jalla tabadan Allah mai girma doka wa idza nadaytum ila salati ittakhadhuha hudwan wa la'iba wa idza nadaytum ila salati idan aka kiraye su zuwa sallah ittakhadhuha hudwan wa la'iba sai su riki sallar huzwan abin yi wa wato izgili wa la'iba da kuma wasa zalika bi annahum qaumun la yaqiluna saboda wayannan mutane ne wanda ba sa hankalta an gane kun ga nan waje ce ana ji kun ga anan wajen ya kafa hujja wa idan nayi zum ila salati saboda mai anni dadin kenan al'adhan kiran sallah kenan wa qawluhu da fadin sa idan nudiya lis salati min yawmil juma'ati idan nudiya lis salati idan an yi kiran sallah na ranar juma'a قال حدثنا إمران ابن ميسرة قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أنس بن مالك إزجلي قال ذخروا النار أن أنبتوتا والناقوس da kuma ƙararrawa wato domin a kiran sallah a dinga yin shelar sallah da su fa zakaru sai suka ambata al-yahud wan nasara cewa ai yahuda da nasara suke amfani da wannan fa umira bilal sai aka umarci bilal ay yashba al-adhan ya kiran sallah biyu wa yutir al-iqama sannan ya iqama wutiri an gani wato wannan shine farkon fara saukar da shar'antuwar kiran sallah ai kun karanta sira ta biyu mun yi ya isa ke hadisin da ya zo akan mafarkin kiran sallah a ina makaranta shi ba ne ku ce makaranta shi ba an wadda ko to kun ga anan yace zakarun nar an ambaci wuta wannan qus da kuma qararrawa lokacin da ake ta tunanin cewa a wuta wace lokacin da ake ta tunanin cewa za a shar'anta kiran sallah wasu ce in an tashi kiran sallah ai kaza shine zakarun nara wasu suka ambaci wuta cewa a dinga kunna wuta da an kunna wuta mata ya ce mai lokacin sallah yayi wannan suka ce a dinga kada kararrawa da an kada kararrawa kowa san lokacin sallah yayi fa zakaru al-yahud wan nasara sai suka ambaci yahuda da nasara aka ce ai yahuda da nasara ne suke amfani da wannan fa umira bilal sai aka umarci bilal ayyashfa al-adhan ya kiran sallah biyu wa yutir iqama sannan iqama yi ta me wutiri قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا ابن جريج قال اخبرني نافع ان ابن عمر كان يقول ابن عمر ya kasance yana cewa kana almuslimuna hina qadimu almadina ya kasance musulmai lokacin da suka zo madina yajtami'una sun taru fa yatahayyanuna salata idan lokacin sallah yayi laysa yunadi laha ba mai kiranta fa yatakallamu yawman fi dhalik sai suka yi magana akan wannan sha'ani fa qala ba'duhum sai wasu shaki suka ce ittakhadhu naqusan misla naqusan nasara riki kararrawa irin kararrawan nasara fa qala ba'duhum sai wasu shaki suka ce bal buqan misla qarnil yahud a riki kawo misalin kawan yahudawa faƙala umar sai umar ce awala ta ba a suna rajulun yunadi bi sala ba za a tashi wani mutum ya kiran sallah ba ai zai fi faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bilal ya kai bilal tashi fanadi bi sala kai kiran sallah shi ma sai maimaita babul adhani masna babun da ke magana kan kiran sallah biyu Allah shi na zubta rubutu
قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن زيد عن سماق بن عطية عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس قال أمر بلال أن أمرت بلال أن يشبع الأذان يكلا صلى بيبي وأيو ترى الإقامة إقامة وتري إلا الإقامة سيري قد إقامة الصلاة قد إقامة الصلاة شنو إقامة. قال حدثنا محمد هو ابن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب الثقفي قال أخبرنا خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أنس بن مالك قال يتي لما قصر الناس يا عند متاني سكا يويتا قال سيتي ذكروا سكا أنبتوا لما قصر الناس يا عند متاني سكا يويتا suna yin sallah kowa yana sallah mutane suka yawa a kiran sallah zakaru sai suka ambata ai ya alamu waqtu salati bi shay'in ya kamata a sanar da lokacin sallah da wani abu ya'rifunahu da za a san shi fa zakaru sai suka ambata ayyuwaru naran da a kunna wuta aw yadribuna qusan ko kuma amin su buga wato qararrawa fa umira bilal sai aka umarci bilal ayyashba al-adhan yayi kiran sallah biyu wa ayyutul iqama yayi iqama kuma mara kenan. Babul iqamatu wahidatun illa qawluhu qad iqamatis salah. Babun da ke magana kan iqama guda ɗaya ake yi sai ya faɗin sa qad iqamatis salah. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا خالد عن ابي قلابه عن انس بن مالك قال عمر بلال an umarci bilal an yashba al-adhan ya kira sallah biyu wa yuta liqama sannan ya iqama mara. qala isma'il yace fa zakartu li ayyub sai na ambata wa ayyub fa qala fi illa liqama sai dai kad iqamatu salati kad iqamatu salati ita wannan biyu ake yin ta. babu fadl at-ta'zim babun da ke magana kan fa'ilar kiran sallah. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أيقا من دعا الله صلى الله عليه وسلم إذا نودي للصلاة إذا أكا كراني صلى أدبر الشيطان سيشيطان يولى أبوجي وله درات وسقط درات إنا قارا كو هوتو حتى لا يسمع التعليم فذي دعوا باسي دين ذكرا صلى فإذا قد النداء idan aka gama kiran sallah aqbala sai ya fuskanto hatta idan suya bi salati sai an yi kama ga sallah adbara sai ya juya hatta idan qada taswib wallahi da kuke su shine hatta idan qada taswib har sai an gama kiran sallah akbar sai ya dawo hatta yaqtur bainal mar'i wa nafsi har sai ya sanya har sai ya darsa wa mutum tsakaninsa da ransa ya kuri ya ce da shi udhkur kaza tuna kaza lima lam yakun yazkur har abinda mutum bai tuna ba sai ka jira tuna su hatta ya dillu rajul har sai mutum ya gushe la yadri kam sallah bai ma san nawa sallata ba kusan wani lokaci idan mutum ke kusa idan mutum yana sallah wani lokacin sai ga me wasu tunanin ya fi zuwan mai abinda ma ya da manta min sai ki jiya tana su an gane abinda mutum ya ɗebe tana ba sai ki gana tana malici babu rafa sauti bin nida babun da ke magana kan ɗaukar sauti yayin kiran sallah. وقال عمر ya faɗa bin Abdulaziz yace addin adanan saman ko dai kai kiran sallah mai sauki wa illa fa atadalna ko kuma kamar yace addin adanan saman ko dai kai kiran sallah mai sauki wa illa idan baka ba fa atadalna ka aure cewa masallacin mu. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك أنا عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي ساسة الأنصاري ثم الماذني أنا أبيه أنه أخبره تو أباش الأباري أن أبا سعيد الخدري آية له ياتي لشي إني أراك تحب الغنم والبادية اللي كنا سن واتو كيوان أكويوي أنك سن رأيوك أوي
fa idza kunta fi ghanamika idan kasance a cikin akuyoyinka aw bade cika ko ƙauyenka fa addanta bis salati idan za ka yi kiran sallah farfa a sautaka bin nida to kai daga sautin ka yayin kiran sallah fa innahu la yasma'a mada sautil mu'adhdhin jinnun wala insun domin ba wanda zai ji gunjin kiran sallah mai sallah sautin mai kiran sallah mutum ne ko aljani wala shay'an ko wani abin illa shahida lahu yawmal qiyama fate sai mai shi ranar tashin alqiyama qala abu sa'id ta samitu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na ji wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka